Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A yau ma dai muna tafi muku da wani samfuri, sabon samfuri na ƙwallon rage gajiya. Shi kuma yau za mu yi amfani ne da manya-manyan ƙwallon 'yan ruwa, wato ina nufin manya-manya sosai. Ƙwallon 'yan ruwa ga su nan kala daban-daban. Akwai yellow, akwai ja, akwai ruwan shanshan bale, kore. Sannan za mu yi amfani da roba mai baki babba. Sai kuma ɗan ruwa kaɗan a cikin kofi, sai kuma ita kanta balan-balan ɗin. To yanzu dai zan nuna muku yadda ake yi, kamar yadda muka saba zan nuna muku yadda ake haɗa wannan ƙwallon rage gajiya. To da farko dai kamar yadda muka saba za a zuba waɗannan manya-manyan ƙwallaye a cikin wannan roba. Za a ga cewa suna ɗan wahalar shiga sai ana zuƙo su, wato ana ɗan danna robar ƙasar roban tukunna sai a zuƙo su a cikin robar. Saboda girman waɗannan 'ya'yan 'yan ruwa shi yasa muka samu robar ruwa mai babban baki. Gashi nan ina zaɓen ƙwallaye masu launuka kala daban-daban saboda kan na bar kowanne. So nake ƙwallon ya kasance akwai kaloli daban-daban masu kyau a ciki. To haka dai za a ci gaba da sakawa, ana zaɓo ƙwallaye ana sakawa a cikin wannan roba har sai an cika ta. Za a ga cewa idan yayi kamar ya cika, in aka ɗan girgiza roba sai a ga sun ƙara komawa ƙasa, za a iya ƙara wasu a kai. To gashi nan dai robar mu ta kusa cika. Ina ganin za mu iya ƙara guda ɗaya. To ba ma guda ɗaya ba, har biyu ma za mu iya ƙarawa. To gashi nan robar mu ta cika yanzu. Abu na gaba shine za mu zuba wannan ruwa da yake cikin kofin. Kamar yadda kuka sani ba mu saba yin ƙwallon rage gajiya da ruwa ba, saboda haka shi ce wannan sabon samfuri ne muke nuna muku. To yanzu za mu zuba wannan ƙwallaye da ruwan a cikin wannan balan-balan tamu. Wato za mu hura balan-balan ɗin sai mu faɗaɗa bakinta mu saka shi a bakin roba kamar yadda aka saba yi. To amma sai an kula a wannan karan saboda kun san bakin robar babba ne, sai an ba a hankali saboda bakin balan-balan ɗin zai iya yagewa ko kuma ya cire ma gaba ɗaya idan ba a saka da kyau ba. Sannan a tabbata an riƙe bakin sosai. To gashi nan ƙwallayenmu sun ƙare, mun zuba su gaba ɗaya da ruwan da ƙwallayen duka sun shige. Yanzu sai mu sace iskar, mu tabbatar babu iska ko kaɗan a ciki kafin mu ɗaure. To gashi nan ƙwallon mu ya haɗu. Abu na gaba kawai shine za mu ɗaure shi. To kun ga dai yadda sabon ƙwallon namu yake, ya kuka gani? Ina son ku faɗa mani a ƙasa ɓangaren tsokaci, faɗa min ra'ayoyinku, ya kuka ga wannan ƙwallo. Ni da ina ganin kamar na ɗan bar iska da yawa a ciki, sannan kuma ruwan kamar ya ɗan yi yawa, ba haka na so ba, so na yi ruwan ya kasance kaɗan sosai, ƙwallayen su fi rinjaye. To amma gashi akwai ruwa sosai a ciki. Amma duk da haka
gaskiya ƙwallon zan iya cewa ya min kyau sosai saboda kalolin balan-balan kalolin ƙwallayen da suke ciki ga su nan kala-kala, sannan kuma yana da tauri sosai, zan iya cewa ma ya fi wanda muka saba yi tauri. To wannan sabon ƙwallon gargajiya kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan sai ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai an jima, ku biyo mu a wani bidiyo a nan gaba.